idan ne haka yanzu ku kalli nan mai sawun ɗin nan ina cewa action sai ku kalle ta okay sai mu fara magana sai ta zo ta tsaya sai ki wannan dialogue ita kuma tana kallon okay Aisha mu je to kuna kallon nan can mai sawun ɗin nan action ai ya shiga yanzu ya fita dan yi one step ai asira ina bangaren da sawun ku kalli sawun mai sawun action ai ta to balle ta dukan sorry afwan ba mu je gurin ba a'a da na ji da su tunani na muka gama tun da mu dauka fuskanta amma yaron ya yanzu ce sai da na ce mu je mu sai kayan dan maliki ba fa dan maliki bai sai da kayan mai ba fa wannan kamfani ne ba sai da so zamu tafi muna wani tallan kuma wani yana ana mai ba sai da na ce yawwa kawai sai da sarki mu je mu sai ku yi shiru kina ji sai da na ce miki mu je mu sai kayan dan maliki mu nemo kayan kamfanin mu nemo kayan kamfanin wanne dai za a dan maliki wannan shi yasa muna ana gyara wa kamfanin dan maliki beauty kaza kaza dan maliki menene healthy beauty yawa sai ne zan bambanta sai da nace miki mu nemo kayan kamfanin dan maliki abin da zai faru ni wani abu idan muka ba dole da ta fice mu je mu sai kayan nan na dan malikin misali kayan dan malikin kuma haka ne ai suna yin bayani bayanin da iya yanke shi ne ai yi mana sai mu bar mu hakura da daya ke farjo ba abin arziki ba ko ina ba dole sai ko mu hakura da wannan abin da ake ta yi ne shi yake cinye lokaci mu hakura da wannan gyara kawai oga in muka za mu yi editing in bai mana ba za mu shirye so shi wannan abin shi yake ɗayar da abin in kai magana ne magana wancan yi magana wancan yi magana su ma suna yin magana wanda zaki saboda ai mu mata ne mun san kayan da ta ce kayan dan malikin ga su nan ai kuma za a nuna su sakon mu zai ji ko ba haka bane amma dai duka kowa duk matan da ka sani gurin dan maliki ɗaya muka sani kasuwa to shi ne ba ta ba an faɗi ba ta faɗa ba ta faɗa kina ji biki gane kafin a zo kai na faɗi wannan da ai kin faɗa sai an zo kai da nake faɗa wanda ya ga dama ya san da zai iya amfani da iyalan mai kawai ba ma sai an faɗi suna kawai ganin da kuke ta yi kyau da kuka ta yi kyau ne biyu abin da kuke tunanin ma ya sa ta yi kyau ba shi ba sai ta ɗauko muku ta nuna muku haka ne sai ki ce mata sai da na ce miki mu je mu siyo kayan mu ma mu fara amfani da su sai ki ce mata ainihin ki ce da kaza da kaza ni kuma wallahi kayan wannan kamfanin tunanina suna da tsada sai ki ce kayan wannan kamfanin tunanina suna da tsada ke kuma sai ki warware sai ki ɗauko kayan ga hoton su nan ga ko ke za ki iya faɗa na kamfanin dan maliki ku gani inda kowa yana faɗa da ba za mu Allah ku tafa masa okay wanda ya ƙara magana Allah ya sa goma saura mutum Umar za ta dawo ko yau to abin da yake faruwa idan ta shigo kuna kallon ta daga nan da in ta shigo ta daya sai wannan za ta faɗa sai da nace mu sai kayan nan mu ma mu yi amfani da su kike ce kaza kaza ke sai ki ce ai ni tunani na kayan su a sai ni ka faɗa haka za mu shiru sai ta yi magana in ta sauka sai ki ce to a ina ake sai da kai ina yanzu ina za ki samu kayan su tunda kin jima sai ki tambaye ta ina to za ki samu sai ta faɗa za ta ce mu duk wasu shaguna da ake sayar da kayayyakin mu na mata duk za ki same su saboda kamfanin su
kamfanin sai ta ɗan ce maliki sai ta nuna muku samfur bar ma ki irin kayan ga wannan hadiyar sa ake ba wannan kuma sha'ir za ka zaɓi ce ko okay bari understand very well kuma dole okay roll okay silent please ai shiru dan Allah a taimaka mana shiru okay to action Aisha dan Allah a taimaka mana da mu daina magana taimaka mana aida tafi take tsaya tun da sai ya ga fa bari shigowar ta action ai wani shaguna da kika san ana sai da kayan in kika je kayan kamfanin dan maliki yana duk abin da kike so ga sauki kina ganin yadda cikin yake mai ke yadda kike da haske nan kika kara bayan ke bayan ki da shi kamar ya ta za ki gane guda ɗaya ne zai miki wasu mai kuɗi bari shiga wajen kuma bari shiga ciki ko ba kya tunanin za a sata yanzu a nan wannan akwai abin da muke so mu faɗa yanzu a nan wani lokaci yanzu ba zo ka fara ɗaukar waɗannan kuma shi fara ɗaukar wannan da ka kalla ya a guri da yake taso ne ranar ganin masoyi a rayuwar lalina na irin ta Za a dinka ya kan dan kunna fanka nan kafin